Karatun littafin Sarkin Sarakai wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta. Karatun littafin Sarkin Sarakai wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta. Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto. Da fatan za ku yi sauraro lafiya. To mai saurare, idan kana biye da mu a cikin wannan shiri, mun tsaya ne daidai inda Sarki Sahibul Khairi da Badakaran nan suka shiga rudani na rashin fahimtar kowace ce alfila ta gaskiya a cikin kwalabe guda 100 da suka cimma a cikin fadar boka Shamzubal Azwaz. Yayin da Sarki Sahibul Khairi ya tafi inda kwalaben suke, da isarsa sai ya daga takobinsa ya dinga saran kwalaben da nufi ya farfasa su gaba daya ya fito da dukkanin alfilolin. Maimakon kwalaben su fashe, sai takobin Sarki Sahibul Khairi ta dinga dakushewa, kuma duk sa'ad da ya sari kwalaben sai takobinsa ta ɗume da mugun zafi tamkar za ta narke. Bisa dole ya haƙura ya daina saran kwalaben. A daidai nan muka dakata a shirin da ya gabata, a halin yanzu kuma za mu ci gaba. Ana cikin haka ne sai suka ji an bushe da irin wata mahaukaciyar dariyar nan wacce aka yi musu tun a ranar farko da suka iso ƙofar gidan. Ba da to ba tsammani sai suka ga wani shirgegen aljani mai matuƙar kwarjini da ban tsoro ya bayyana a gabansu. Fuskar aljanin kamar ta dodanni take, kuma ido ɗaya gare shi manna a tsakiyar goshinsa. A saman goshin akwai murtuƙeƙen gashin gira, inda za a yanko gashin girar a ajiye shi a ƙasa sai mutum ya yi ƙoƙari zai iya ɗaukarsa. Gangan jikin aljanin irin ta zaki ce, cike da buzu-buzun gashi, hannayensa ko irin na gwaggon biri ne, daga ƙugunsa zuwa ƙafafunsa kuwa irin na kada ne. Jelarsa kuwa murtuƙeƙiya ce, kuma doguwa mai tsananin tsawo wadda ta kai kusan kamu 20. Gaba ɗaya jikin jelar cike yake da ƙahuhuna masu tsini da ƙaifi. A hannunsa na dama kuwa akwai ɗirkekiyar takobi, haka ma hannunsa na hagu wata ƙatuwar garkuwa ce wata za a iya kife mutane 50 da ita su ji tamkar rumfa aka rufa masu. Aljanin ya ɗaura ƙugunsa da wata irin ɗamarar ƙarfe ja, ko da Badakaran ya ƙura wa jikin ɗamarar idanu sai ya cika da tsananin mamaki. Ba komai ne ya sa shi mamaki ba face ganin sunayen Ubangijin addinin Musulunci iri-iri a jiki da kuma waɗansu addu'o'i kala-kala duk na ma'abota addinin Musulunci. Badakaran ya ce a cikin zuciyarsa, wannan fa shi ne kwaɓa, tabbas wannan aljani kafuri ne kuma mashiriki ma'aboci tsafi. To menene gaminsa da waɗannan ɗamara mai ɗauke da ayoyin Allah da sunayensa tsarkaka? Kamar aljanin ya san abin da Badakaran yake ayyanawa a cikin zuciyarsa, sai ya dube shi tun tsire da dariya ya ce, lale marhaban da jinin Imam Siddiq. Ko da jan wannan batu sai Badakaran ya sha jinin jikinsa ya tabbatar da cewa aljanin ya san ko shi waye. Aljanin ya sake bushewa da mahaukaciyar dariya, sannan ya dubi Sarki Sahibul Khairi ya ce, kai canka ya kai wannan sarki, ka sani cewa tun daga gida ake yaudarar ka har zuwa nan fada ta ni boka Shamzubal Azwaz. Idan baka manta ba, bokanka ya gaya maka cewa idan har ka mallaki gatarin sihiri zaka iya balla kofar wannan gida nawa ka shiga. Amma sai gashi gatarin sihirin bai amfana maka komai ba. Wannan Badakare kuma da ka taho tare da shi a matsayin namiji, to ka sani ba namiji bane, mace ce, kuma ita ce babbar ƴa ga Imam Siddiq, shugaban ma'abota addinin Musulunci na birnin Hairun Nur. Sunanta Jaruma Humairat. Idan har abin da na faɗa ba gaskiya bane, ta yaya rawanin ta ga fuskarta. Ko da jin wannan batu sai Sarki Sahibul Khairi ya juya ya dubi Badakaran. Nan take Badakaran ya cire rawanin fuskarsa ya yi jifa da shi, sai ga dogon bakin gashi wuluk mai tsawo da sheki ya zubo ƙasa. Kyakkyawar fuska a barkwatance ta bayyana saboda tsananin mamaki da takaici. Sarki Sahibul Khairi bai san sa'ad da ya durƙusa ƙasa da gwiwoyinsa ba. Ya ayyana a zuciyarsa cewa babban abin takaicin ma shine yanzu ashe duk irin jarumtakarsa da juriyarsa ashe akwai macen da ta fi shi, kuma akan wani dalili ne Imam Siddiq zai yaudare shi ya haɗa shi da ƴarsa mace a matsayin namiji? Gashi ta yi abin al'ajabi da har abada ba zai iya yi ba. Cikin fushi Sarki Sahibul Khairi ya dubi Jaruma Humairat ya ce, me yasa kika yaudare ni ke da mahaifinki kika biyo ni zuwa wannan gagarumin aiki a matsayin ke namiji ce? Yayin da Humairat ta ji wannan tambaya sai ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce da shi cikin wata zazzakan murya mai ɗimautarwa tamkar tana magana da sarewa, ya kai wannan sarki mai babban buri, ka sani idan ban rako ka nan ba da babu yadda za a yi ka shigo cikin wannan gidan. Haka kuma idan ka san cewa ni ƴa mace ce ba za ka yarda mu yi wannan tafiya tare ba. Ka sani cewa na biyo ka wannan tafiya ne domin na jaddada addini na a gare ka, ka gamsu cewa shine addinin gaskiya. Tunda ma gashi ka kasa kare kanka daga masifun da ke cikin wannan gidan, sai ni ce na kare ka da taimakon Ubangiji na. Wannan abu da ya faru ya isa,
ya sa ka gamsu cewa babu wani abin bautawa da gaskiya face Ubangijin Musulunci. Gama faɗin haka ke da wuya sai Humairat ta dubi aljani Shamzubul Azwas a fusace ta ce, yaya aka yi ka sanni kuma ka san mahaifina? Ina so ka gaya mini alaƙar ka da wannan ɗamara ta jikinka domin ba ta dace da kai ba. Sa'ad da Shamzubul Azwas ya ji wannan tambaya sai ya sake bushewa da mahaukaciyar dariya, sannan ya murtuke fuska ya dubi jaruma Humairat ya ce, ya ke Humairat, ki sani cewa na san ki tun kina cikin mahaifiyarki, kuma na san mahaifinki tun yana yaro ƙarami kafin mutuwar kakanki. Shi mahaifinki bai taɓa gaya maki labarin gwagwarmayar da mahaifinsa ya ba na yada addinin musulunci a doron ƙasa kimanin shekaru 87 da suka gabata. Ko da jin wannan amsa sai jikin Humairat ya yi sanyi, ta sunkuyar da kanta a ƙasa tana tunani. Aljani Shamzubul Azwas ya sake dubanta ya ce, kada ki ɓata ƙwaƙwalwarki da tunani ya ke Humairat, ki saurare ni da kyau, yanzu nan zan baki labari, kuma a cikinsa ne za ku ji yadda aka yi na mallaki waɗannan ɗamara da ke ƙuguna. Bayan na gama baku labari sai mu fafata na gani idan har za ku iya raba ni da yariya Alfila. Shamzubul Azwas ya gyara murya sannan ya fara da bada labari kamar haka. Kimanin shekaru 87 da suka gabata an yi wani gawurtaccen jarumi ma'aboci addinin musulunci mai suna Saif bin Washush, sai da ya zama na cewa jarumi Saif ya ci ƙasashe 343 da yaƙi, kuma ya kafa tutar musulunci a dukkanin ƙasashen. A wannan shekarar babu wani jarumi mai ƙarfin damtse da iya yaƙi tamkarsa, har sai da ta kai cewa gabaki ɗaya sarakunan duniya suna tsoronsa, daga na bil'adama har na aljanu. Dalili kuwa shine sarkin yaƙin Saif shine wani aljani ma'aboci addinin musulunci mai suna Hurbaz bin Azwas. Shi dai Hurbaz babu wani jarumi kamar sa a dukkan faɗin al'ummar aljanu na duniya. Kasancewar Hurbaz da Saif ma'abota addini ɗaya ne, sai suka sha alwashi sai sun kafa tutar musulunci a ko'ina a duniya. Tsakanin Hurbaz da Saif akwai ƙauna da amana mai ƙarfi, yadda kowannensu baya so ya ga abin da zai sosa zuciyar kowa. Shi dai Saif yana da matar aure guda ɗaya, kuma Allah ya ba su ɗaya mai suna Sadiq. Shi kuwa aljani Hurbaz bai taɓa yin aure ba, bare ma ya haihu. Dama kafin Allah ya haɗa shi da Saif ba shi da aure. A duk sa'ad da Saif ya tambayi aljani Hurbaz dalilin ƙin yin aurensa, sai ya ce da shi, ai shi burinsa baya son ya auri jinsin aljanu, ya fi son ya auri macen bil'adama, amma gashi babu halin hakan, domin a matsayinsa na musulmin aljani duk bil'adaman da ya ce zai aura tabbas zai cutar da ita ne. A saboda haka ne shi kam yana ganin cewa gwara ya haƙura da yin aure har abada. Ko da jin wannan batu sai hankalin Saif ya dugunzuma, ya dubi aljani Hurbaz cikin tausayawa ya ce, ya kai amini na, kai sani cewa rashin yin aure yana da babban illa ga rayuwa, domin da zarar ka shuɗe shikenan an manta da kai. Idan ko ka yi aure Allah ya baka zuri'a, duk lokacin da aka gansu za a rika tunawa da kai, kuma su ma za su rika yi maka addu'a, suna roƙa maka gafara a wajen Allah. Me zai hana ba za ka bincika ba a cikin musulman aljanu ka samu mace ta gari ka aura? Sa'ad da aljani Hurbaz ya ji wannan tambaya sai hawaye ya zubo masa, ya yi shiru, ya kasa cewa komai. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin jarumi Saif kenan. Ya shiga bashi haƙuri yana mai cewa, ya kai abokina, ka gafarce ni idan har wannan tambaya da na yi maka ta sosa maka zuciya. Yayin da Hurbaz ya ji haka sai ya share hawayen idanuwansa ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa tambayar ka ba ta ɓata mini rai ba, amma ya tuna mini da wani babban abin takaici da ya faru da mahaifiyana, wanda shine dalilin da ya sa na yi alƙawarin har abada ba zan auri aljana 'yar uwata ba. Kai sani cewa jarumtakar da Allah ya bani asalin ta gado ne a wajen mahaifina. A zamanin mahaifina babu gwarzon mayaƙi kamar sa a jinsin aljanu, amma a ƙarshe da matarsa aka haɗa baki aka hallaka shi. Matar tasa wato mahaifiyata ita ce ta soka masa wani sihirtaccen ƙaho mai mugun dafi, kuma mahaifinta ne ya ba ta umarni ta kashe mijin nata. Sai da mahaifina ya kwana 170 a kwance yana jinya bai mutu ba. Kullum ni da mahaifiyata muna zaune a gabansa muna kuka har zuwa tsawon waɗannan kwanaki. Babu wanda ya san yadda aka soka masa wannan ƙaho na sihiri. A wannan lokaci mahaifina kafiri ne, ba musulmi ba, ni ma haka. A ranar da mahaifina zai mutu ne, muna zaune a gabansa ni da mahaifiyata kamar kullum muna kuka. Sai ya dube ni ya ce, ya kai ɗana, saboda bai kake zubar da hawayenka a banza? Alhali wanda ya sanadiyar shiga ta wannan hali shine mafi kusanci a gare ni da kai. Ko da jin wannan batu sai ni da mahaifiyata muka dubi juna cikin matukar mamaki. Sannan muka dubi mahaifina. Mahaifiyata ta ce, ya kai mijina, me kake nufi da wannan furuci naka?
wa kake nufi ya sanya mu a cikin wannan baƙin ciki mara gushewa? Sa'ad da mahaifina ya ji wannan tambaya sai ya nuni da hannunsa zuwa jikin bango ya ce, ka duba da idanunka ka gani, ga amsar tambayan ku nan. Lokaci guda ni da mahaifiyata muka duba jikin bango sai ga hoton turakarsa ya bayyana a kai. Wata rana sa'ad da ya dawo daga wani gawartaccen yaƙi, jikinsa ya yi fata-fata da jini, ya shigo ɗaki cikin mugun hali na tsakanin mutuwa da rayuwa. Bayan an kwantar da shi a kan gado an fita an bar shi, ya rage saura matarsa kaɗai a ɗakin. Sai ta miƙe tsam ta rufe ƙofa, sannan ta ɗauko garin maganin ta fara sa masa a jikin raunin jikinsa. A lokacin da numfashinsa ke sarƙewa kamar zai mutu, can kuma sai ta zaro ƙahon sihiri daga cikin jikinta ta caka masa a ciki. Take ya yi dogon numfashi, sannan jikinsa ya sandare, komai nasa ya daina motsi. Ko daga nan haka sai farin ciki ya lullube mahaifiyata, ta kama murna ta ce, yau dai na cika burina da na mahaifina tun da na kashe ka. Nan take mahaifiyata ta ɗauki wannan ƙahon sihiri ta jefa shi a cikin wuta, ya ƙone ƙurmus ya zama toka. Kawai sai ta rabta ihu ta fashe da kuka, tana mai cewa wayyo mijina ya mutu. Nan da nan hadiman gidan suka rugo zuwa cikin turakar mai gidan. Duk wanda ya ga mahaifina ya mutu sai ya fashe da kuka. Nan dai aka fara hidimar binne mahaifina, sai da aka gama komai ana shirin binne shi kenan sai aka ji numfashinsa ya dawo. Al'amarin da ya razana kowa kenan a gurin, musamman mahaifiyata, domin idanunta ne suka zazzaro, alamomin tsoro suka bayyana akan fuskarta ƙuru-ƙuru, amma babu wanda ya fuskanci haka. A daidai nan ne mahaifina ya sake nuna bango da hannunsa, hoton komai ya ɓace. Cikin baƙin ciki gami da fashewa da kuka na dubi mahaifiyata na ce, ya ke mahaifiyata, saboda me kika cakawa mahaifina wannan ƙaho? Ko da jin wannan tambaya sai mahaifiyata ta fashe da kuka, ta kama tuba tana mai roƙon gafara. Shi kuwa mahaifina da ke kwance kan gado sai ya dube ni da ƙyar ya ce, ya kai ɗana, kai sani cewa sai da muka shekara 140 muna soyayya ne da mahaifiyarka, ya zama na cewa ta san dukkanin sirrina, ni ma na san nata, kuma mun baiwa juna amana da aminci har ta kai mu ga samun yin aure. Amma yau gashi ta caka min ƙaho da hannunta domin ya zama ajalina, ba don komai ba sai don ta cika wa mahaifinta babban burinsa na duniya. Burin kuwa shine in dai ina raye babu yadda za a ya zama sarkin yakin wannan birni, tunda ni ake shirin ba wannan matsayi, kuma na fi shi jarumtaka da ƙarfin sihiri da sa'ar yaƙi. Tabbas yanzu mutuwa zan yi, kuma ina mutuwa za a naɗa shi akan wannan matsayi. Ya kai ɗana, ina mai maka wasiya da kada ka kuskura ka auri mata aljana, domin sun fi dukkan kowane jinsin mata a duniya rashin amana. Yanzu hukunci na hannunka, ko dai ka kashe mahaifiyarka da hannunka ka ɗauki fansar raina, ko dai ka ƙyale ta ka yi ƙaura ka bar garin nan, kuma ka guje ta har abada, ko a mafarki kada ka yi fatan sake haɗuwa da ita. Sa'ad da mahaifina ya zauna a daidai nan a zancensa, sai idanunsa suka kafe, bakinsa ya wangame alamar cewa rai ya yi halinsa. Nan take muka fashe da kuka a lokaci guda, ni da mahaifiyata har zuwa lokaci mai tsawo. Daga nan sai mahaifiyata ta matso dab da ni, ta zaro wata zabgegiyar wuƙa ta miƙo min ta ce, ya kai ɗana, karɓi wannan wuƙa kai gaggawan ɓurma min a ciki domin ka ɗauki fansar ran mahaifinka. Kai sani cewa tabbas nadama ta zo min a yanzu, lokacin da ba ta da amfani. Ina sanar da kai cewa idan ka ƙi kashe ni ka guje ni, zan yi rashi biyu ne, wato na rasa mijina na kuma rasa ɗana. Tabbas tunani da baƙin ciki su ne za su kashe ni a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ko ka kashe ni a yanzu, shi kenan na huta da takaici da kuma kunyarka, domin ta yiwu ba zan sake haɗa idanu da kai ba. Lokacin da mahaifiyata ta zauna a zancenta, sai na karɓi wannan wuƙa daga hannunta na ɗaga sama da nufin na caka mata a ciki, amma sai hannuna ya kama karkarwa, na kasa hallaka ta. Nan take na saki wuƙar ta faɗi ƙasa, kuma na fashe da matsanancin kuka, ita ma sai ta sake fashewa da wani kukan. Bayan mun daɗe a cikin wannan hali, sai na yi shiru da barin kukan, sannan na miƙe tsaye na nufi bakin ƙofa. Cikin hanzari mahaifiyata ta rugo gare ni, ta sha gabana tana mai cewa, kada ka tafi ka bar ni ya ɗana ba tare da ka kashe ni ba. Na dube ta a walaƙance na ce, ya ke ummina, ki sani cewa ba zan iya kashe ki da hannuna ba kamar yadda kika kashe mahaifina, amma dole ne na guje ki, na yi nisa da ke, nisan da har abada ba na fatan mu sake haɗuwa. Ki sani cewa babu sauran ƙaunarki a zuciyata irin wacce kowane ɗa ke yi wa mahaifiyarsa, kuma ko mai irin sunanki na ji ko na gani sai na yi baƙin ciki mara misaltuwa. Gama faɗin haka ke da wuya sai na fice daga cikin ɗakin, na kulle ƙofar daga waje,
Na yi tafiyata har na fice daga cikin gidan, ina jiyo rurin kukanta. Daga wannan rana na bar mahaifiyata gaba ɗaya, ban sake waiwayarta ba, kuma na nisanci dukkanin al'amuran aljanu. A hakan ne Allah ya sada ni da kai har na musulunta, kuma na dinga taya ka jihadi a doron ƙasa, kamar yadda na rabu da dangina a ƙasata da kuma jinsina. Haka kuma nake fatan na rabu da auren macen aljana har abada. Tsakanina da su sai gaba mara tuƙewa. Lokacin da Hurbaz ya zauna a zancensa, sai tausayinsa ya kama jarumi Saif har ya zubar da hawaye. Na ya dube shi ya ce, ya kai amini na, hakika kana da babban hujja akan auren 'yar uwarka aljana, kuma ba zan taɓa sauya maka ra'ayinka ba akan wannan ƙuduri naka. Haka zalika ba zan so ka karya alƙawarin da ka ɗaukar wa mahaifinka ba. To amma kai sani cewa a musulunci laifin wani baya shafar wani. Ya kamata ka sake tunani a zuciyarka, ka manta da duk abin da ya wuce, kuma ka fara sabuwar rayuwa. Tabbas al'umma ba za su zama masu hali iri ɗaya ba. Za ka iya samun macen da ba za ta iya cin amanarka ba. Hurbaz ya murmushi ya ce, in dai a jinsin aljanu ne ba zan taɓa ba ta amana ba. Na san halin mu aljanu ba mu da amana. Kai kanka kada ka yi mamaki wata rana na ci amanarka, duk da cewar ba ma fatan haka. Ko da jin wannan batu sai Saif ya yi murmushi ya ce, ai ko a mafarki ban taɓa tunanin akwai ranar da za ka ci amana ta ba. Da wannan furuci ne suka bar wannan hira, kowa ya tashi ya tafi harkokinsa. Jarumi Saif yana da wata ɗamarar yaƙi ta jan ƙarfe wadda ya gaje ta a wajen mahaifinsa. Ita dai wannan ɗamara a jikinta akwai sunayen Allah tsarkaka guda 100 sannan kuma akwai addu'o'i jikinta sama da guda 100. Komai tsananin yaƙi in dai Saif na sanye da wannan ɗamara, sai shi da jama'arsu sun samu nasara akan abokan gaba. Kuma komai yawan abokan gabar sai sun ƙarar da su, babu wani makami da ya isa ya tasiri a jikin jarumi Saif muddin yana sanye da wannan ɗamara. To a ranar farko da Hurbaz ya haɗu da Saif ya ganshi tare da wannan ɗamarar yaƙi, kuma ko so ɗaya bai taɓa ganin ranar da Saif ya cire wannan ɗamara ba. Ko bacci zai yi da ita yake yi, kullum dare da rana ɗamarar na jikinsa. Sai da Saif da Hurbaz suka shekara 30 a tare suna jihadi a doron ƙasa don ɗaukaka kalmar Allah. Daidai da rana ɗaya ba su taɓa samun saɓani ba. A koyaushe Hurbaz ya kasance mai biyayya ga Saif tamkar sarki da bawa, bai taɓa ƙetare umarninsa ba. Irin biyayyar da Hurbaz ke yi wa Saif ta wuce gaban kwatance. In ba don musulunci ba, Hurbaz zai iya bauta wa Saif kamar yadda yake bauta wa Ubangiji. Kwatsam wata rana sai gagarumin yaƙi ya taso wa Saif, ya zama na cewa sarkin bokayen duniya ya ƙudiri niyyar cewa sai ya shafe su. Shi dai wannan sarkin bokayen ana kiransa da Shaharuz-Zaman, saboda shahararsa ne dukkanin sarakunan duniya ke tsoronsa fiye da yadda ma suke tsoron su jarumi Saif. Domin shi Shaharuz-Zaman ba shi da imani ko kaɗan. Duk ƙasar da ya je sai ya kashe dukkanin mazaje, mata da yara da tsofaffi yake bari a raye, sannan ya kwashe duk dukiyarsu ya wuce gaba. Su kuwa su Saif duk ƙasar da suka je ba sa far musu face sun ƙi yarda da su bi addinin musulunci, kuma ko da sun ci yaƙi suna yarda da waɗanda suka tsorata suka miƙa wuya, kuma ba sa kwashe dukiya su tafi da ita. A ranar da za a tafi wannan yaƙi ne, sa'ad da Saif da Hurbaz suka gama shiri tsaf suna shirin fitowa daga cikin turakarsu, sai Hurbaz ya dubi Saif ya ce da shi, ya kai amini na nikan, ina so na yi maka wata tambaya a yau wacce ban taɓa yi maka ita ba, idan har ba za ka damu ba. Kurajen wannan batu sai Saif ya murmushi ya ce, haba abokina, ai babu wata tambaya da za ka yi mini ta so sa mini zuciya. Tambayi duk abin da kake so ka sani game da ni, da izinin Allah zan sanar da kai shi idan har ina da ikon hakan iyakar gaskiyata. Hurbaz ya gyara murya ya ce, wai shin menene sirrin wannan ɗamara da ke ƙugunka ne, kuma me yasa kullum koyaushe tana jikinka baka taɓa cire ta ba kwauda sau ɗaya? Ni dai tun haɗuwarmu da kai shekaru 30 da wannan ɗamara na sanka. Lokacin da jarumi Saif ya ji wannan tambaya sai ya yi shuru, ya sunkuyar da kansa ƙas yana mai tunani. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi aljani Hurbaz ya ce, ya kai amini na kai sani cewa tabbas yau ka tambaye ni babban sirri na wanda duk duniya babu wanda ya taɓa shaidawa. Kai sani cewa wannan ɗamara na gaje ta ne a wajen mahaifina, kuma kafin ya bani ita a lokacin da ajali zai riske shi sai ya gargaɗe ni da kada na gaya wa kowa sirrin wannan ɗamara. Ya kai amini na kai sani cewa a halin yanzu ko ɗana bai san sirrin wannan ɗamara ba, kuma ba zan bashi ita ba sai ranar da ya cika mutum bayan tsufa ya riske ni, ko kuma na ga alamun cutar ajali ta riske ni. Ya kai babban abokina kuma amini na, hakika na yarda da kai 100 bisa 100
kuma na yi imani har abada ba za ka ha'ince ni ba, don haka lallai yanzu zan gaya maka sirrin wannan ɗamara. Ko da Sef ya zauna a zancensa sai ya miƙe tsaye ya kallo tagogin turakar, sannan ya kulle ƙofa ya dawo ya zauna dab da Hurbas. Ya dube shi cikin ƙaramar murya ya ce, ya kai Hurbas, kai sani cewa duk mutumin da ya ɗaura wannan ɗamara a ƙugunsa babu irin masifar da ba zai iya ƙetarewa ba, babu wani sadauki da zai fi shi ƙarfi, kuma duk yaƙin da zai jagoranta sai an sami nasara. Idan har mutum na sanye da wannan ɗamara, tabbas zai yi nisan kwana a duniya, kuma babu wani makami da zai yi tasiri a jikinsa, kuma duk wanda ya nufe shi da mugun nufi, ko da ko yana barci ne, ba zai iya cutar da shi ba, sai dai a raba shi da ɗamarar. Kuma hanya ɗaya ce za a iya bi a cire ɗamarar a jikinsa. Cikin zaƙuwa kuwa Hurbas ya ce, wace hanya kenan za a bi a cire ɗamarar daga jikinka? Ko da jin wannan tambaya sai jarumi Sef ya yi shiru bai amsa ba, ya ƙura wa Hurbas idanu kawai. Shi kansa Hurbas sai kunya ya kama shi, ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ko daga nan haka sai Sef ya yi murmushi gami da dafa kafaɗar Hurbas, sannan ya ce, ya kai amini na, ai matsayinka ya wuce na ɓoye maka wannan al'amari. Kai sani cewa idan har ana so a cire wannan ɗamara a jikina, dole sai an karanta wata addu'a ta musamman, kuma addu'ar tana daga cikin addu'o'i 101 da ke rubuce a jikin ɗamarar. Miƙo hannunka na biya maka addu'ar. Nan take Hurbas ya matso ga Sef, shi kuma sai masa raɗa a kunni. Nan take suka miƙe tsaye, suka buɗe ƙofar ɗakin suka fice. Fitar suke da wuya, sai Hurbas ya rankwafa ƙasa, sai Sef ya danna bayansa, ya kuma buɗe fuka-fukansa ya tashi da shi sama, suka luluka a cikin gajimare. A kuma daidai nan za mu dakata a cikin wannan shiri, sai a shiri na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan karatu na littafin Sarkin Sarakai littafi na 3. Sai dai kafin nan za ku iya sake sauraron wannan littafi tun daga na 1 har zuwa inda muka dakata a kan shafinmu na YouTube mai suna YMB Hausa TV. Sannan kar ku manta ku